Alhamdulillah ala kulli hali. Wato jiya taro yayi taro. Jiya 'yan Afirka sun nuna ma duniya sun fara farkawa daga barcin da suke yi. Wato taron da aka yi akan goyon bayan IAS wanda duk duniya babbaku na Afirka, na Turai, na Asiya, na ko'ina, wanda wannan taro da aka yi da nuna goyon baya da duniya kowa ya fito ya nuna goyon baya ga abin da al'umma da suka fito jiya suna goyon baya ga kungiya IAS, wannan kungiya ta Mali da Burkina Faso. Aka dinga daga hoton Ibrahim Traore. Wannan abu ne wanda an kafa tarihi a Afirka na farko don kira wa turawan yamma da duniya cewa lallai 'yan Afirka sun fara farka daga barcin da suke yi. Wannan abu darasi guda biyu zai nuna mun. Su shugabanni su sani, su 'yan ƙasa, duk wani mai goyon bayan shugabanni ko mu da muke ganin shugabannin na suna yi, su sani dukkan 'yan ƙasa talakawa mutane fa mutum ne ake nema biyu uku kawai wanda zai cewa ya zo ya yi a kama mai. Mutanen wallahi duk Afirka mu wallahi mutane shirye suke da su kama su nemi inci mai, amma wanda zai dauko hanyar koyar dauko ya ce na zo in nemi inci shine muka rasa yau Afirka. Kowa in ka samu aka samu wani mutum ya taso ya ce yana son neman inci, zaka ga duk duniya, duk Afirka, duk dan Afirka dan kishi Afirka yana goyon bayan shi, yana kama mai cewar da lalle ya goyi bayan abin ya kamata ya nemi inci, musamman su kasar. Da haka dama ta samu gare mu, dama ta samu ga shugabannin. In har fa sun yi niyyar neman incin, to wallahi mutane shirye suke su kama musu akan neman incin. Hanyoyin da neman inci suke hanyoyin neman inci, wanda hanyoyin da Traore yake biyawa su ne hanyoyin neman inci. Shine abin da Traore yake yi, shine neman inci, shine revolution. Traore ya ba da tarihin shi, ya gayi shi dan talakawa ne, shi kauye aka haife shi, gidansu gidan talaka ne, kuma ba su yi wani dogon karatu ba, bai wani dogon karatu ba, ya zo ya shiga aikin soja. A aikin sojan nan yau kaga matsayin da Traore Allah ya kai shi, yau kaga matsayin da Allah ya kai shi. Duk duniya tana kama ma Traore da addu'o'i da goyon baya da nuna soyayya su da sauransu, musamman kasashe ta Burkina Faso. Dan Allah ka dubi taron da aka yi a Burkina Faso yanzu, wanda al'umma suka fito haka, suka hito haka, suka ce suna so duk wanda ta haifa ɗan da kika haifa, ko da wani irin hanya kika haifa wannan ɗan, kowane irin bakin albarka ta duniya, ai Allah ya gama yi ma ɗanki albarka. Kuma a ce musulmi ne mutumin nan ɗanki. Dan Allah soyayyar da ake yi ma Burkina Faso, ake Burkinawa suke ma Ibrahim Traore, ba a yi wani shugaban ƙasa a ƙasa ba, ko a Afirka wani shugaban ƙasa da mutanen al'ummar shi suke san shi da wanda ba al'ummar shi ba kamar Ibrahim Traore. Wannan mutum ya karya record. To wannan shine jajirtacce, shine kuma jarumin da kowa yake nema a gidansu, a ƙasarsu, al'ummar shi. Duk al'ummar da ta samu jarumi to kama mai take yi, to shi kuma jarumin yayi iya bakin kokarin shi, nuna al'umma fa suna shirye da su ba da rayuwarsu akan wallahi kowane irin shugaba da in ya zo don taimakon su. To ya kamata shi shugaban shine na farko da ya kamata ya fara nuna ma al'umma shi ya zo ya ba da rayuwarsu don ya cece su ne. Yau idan shugaba ya anshi mulki ya ce ya zo ya cece al'umma, to al'umma aikin da yake yi shi zai nuna masa cewa lalle ya zo don ya cece su ne, su talakawa. Saboda shi ran shi kaɗai ne za a kashewa, saboda mutum 1000, mutum 20, mutum 30, sama ga mutum miliyoyi. Amma su kuma sun ba da rayuwarsu, za su mutu, su sun yarda za su iya su mutu, ko da mutum miliyon ne su mutu saboda shi don su ba shi kariya. To duk mutanen da ya zamanto suna da wannan tunanin na cewar za su ba da rayuwarsu don su ba wannan kariya, shi mutanen su hito su nuna mai wallahi za su ba da rayuwarsu a kan shi, to shi kuma in dai har ya nuna musu zai ba da rayuwarsu shi ma a kansu, wallahi za a yi nasara, za a yi riba. Dan Allah yana taimakon gaskiya ne, yana kuma kare zalunci. Don haka shugabanni muke kira su juya daga tunanin da suke a kai na goyon bayan 'yan siyasa, ko kuma wani mugun tunani na yadda mutane suke sa sauku akan tafiyarsu, su yi dawo akan tafiya irin tafiya ta revolution irin ta Ibrahim Traore. Shugabanni namu na Nijar kenan, su dawo su nuna ma duniya, su nuna ma talaka Nijar da gaske ne suke sun zo dan kasan ne. Duk hanyoyi da ayyuka wanda Traore yake yi, da magana wanda Traore ya gayyace, bai yiwuwa ne a ce mu fi mutane arziki, mun fi su arziki, su fi mu ci gaba, su fi mu rayuwa mai kyau da kuɗi. Ƙarya ne. Bai yiwuwa kana da shago 10 ina da guda kuma in fi ka jin daɗi, ya zama mahaukaci ne kai kenan, ko menene? Baka san abin da kake yi ba. Dan haka bai yiwuwa Afirka mu Traore ya ce ta kaka mun yi mutane arziki kuma su yi mu jin daɗi. Dukkan misalin da Traore yake bada shi ne maka bada, duk mai hankali abin da zai bada kenan. Ba ta yiwuwa muna da arziki, muna zana cikin talauci, kuma a zo ana ce mu ana mu adalci, ko ana mu kaza, ko ana mu kaza. 'Yan siyasa ƙarya ne kenan suke.
da haka sojoji idan za su tono arziki sai mutane aiki to ba magana yan siyasa su dawo ba magana siyasa. Wannan shine fatan da muke Allah sa a yi nasara Allah sa a gane. To daga cikin plan na yan siyasa da turawa shine wanga takon sakar da tafiyar da ake yi kar sojojin su yi aiki irin yadda Traore ke yi. Saboda me yasa ake so aka shi Traore? Saboda Traore aikin da yake yi yana son ya karyata turawa da yan siyasa, zai karya demokrasi, zai karya politik kenan. Amma yanzu in ya zama cewa duka sojojin sun yi irin sa, Niger ta yi, Mali ta yi, to an kare da demokrasi, wata kasa ma za ta yi koyi da su. To bilan yan siyasa da turawan iri ɗaya ne. Dole ne a bar su yanzu Traore shine matsalar su, saboda shi ke yin aiki ka'in da na'in, yana son nuna ma turawa da yan siyasa ƙarya suke yi, yana son ya bata demokrasi, ya bata turawa. Kenan idan namu ba su canza ba suka koma irin nashi, za a ga cewa sai a cewa ma al'umma ai duk ɗaya ne da demokurasin da mulkin soja, ni wani amfani talaka ya samu. To don haka Traore ya ce shi ya zo dole ne ƙasa ta ci gaba, dole ne al'umma sai ta daga matsala. Allah sa mu yi nasara, Allah sa mu dace. Mobilisation générale soutien à Ibrahim Traoré à Ouagadougou, partout dans le monde. Ku kalli vidéo, ku yi sharing, ku yi partager inshallah. Mona tare. Vive Ibrahim Traoré, vive l'AIS, soutien pour toujours, Inch'Allah. Soutien 100% Ibrahim Traoré. Vous regardez les vidéos, vous sharing, vous partagez. Salam alaikum. Une démonstration de force. Un peuple révolté, fatigué des multiples immixtions de l'Occident dans la gouvernance du président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. C'est ce qui est dénoncé ce 30 avril. Les manifestants donnent de la voix à la place de la nation de Ouagadougou. Cette marée humaine, guidée par une vision commune, se veut une réponse aux propos jugés mensongers du général américain Michael Langley. Le commandant de Africom estimait que l'ordre du pays est utilisé à des fins de protection personnelle du chef de l'État au détriment du bien-être de la population. Pour ces jeunes, les autorités actuelles sont sur la bonne voie. Nous sommes sortis seulement pour dire à l'opinion publique de nous laisser tranquilles. Parce que nous avons constaté qu'ils ont juste peur. Ils ont juste peur que le capitaine réussisse la transition, réussisse la révolution, en finisse avec le terrorisme. Ils ont juste peur qu'il réussisse. Voilà pourquoi on veut tout faire pour lui mettre les bâtons dans les roues. Nous ne sommes pas prêts. Nous sommes là pour répondre donc, à cette accusation mensongère qui a été adressée à notre président par cet Américain général Langley. Il s'ingère dans quelque chose qui ne le concerne pas. Le capitaine Ibrahim Traoré, il a un chef que nous les traitons, un chef qui se bat pour la souveraineté de notre façon. Nous appelons tous les peuples burkinabés d'être conscients pour suivre toutes les paroles de le président. L'ambiance est électrique, les slogans fusent, plusieurs membres du gouvernement sont présents, à leur tête le Premier ministre. Pour Jean-Emmanuel Ouédraogo, les allégations du général américain prouvent à souhait que les impérialistes cherchent à diviser le peuple burkinabé. Ce qui se passe ce 30 avril 2025 fait trembler l'impérialiste. Certains ne dormiront pas ce soir. Mais leur cauchemar va durer parce que nous sommes debout, prêts jusqu'à la victoire finale. La méthode est la même qu'en 1987. Mais cette fois, ça ne passera pas. À l'appel de la coordination nationale des associations de veille citoyenne, les pancartes brandies par la foule font écho de sa détermination à accompagner le président Ibrahim Traoré dans la libération du territoire. Face à cette mobilisation historique et l'adhésion du peuple aux idéologies du chef de l'État, le Premier ministre invite la jeunesse à la vigilance face aux ennemis de la vraie indépendance. Le capitaine a dit de vous dire que sa détermination et sa sérénité restent intactes, que le combat continue. Notre combattant en chef est déterminé et serein parce qu'il puise son énergie dans votre mobilisation. Vous êtes l'une de ces sources d'énergie.
Ce meeting n'est pas seulement un soutien au président, mais un acte d'engagement pour un Burkina Faso libre, insistent ces manifestants. Ce meeting mondial en soutien au président du Faso s'est déroulé sous haute surveillance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan ja hankalin 'yan uwana 'yan Nijar baki daya. Waɗansu ban ce duka ba. Akwai mutanen da za su ga idan ba wanda suke yi da shi ba, to duk alherin da ka kawo za su ganin wannan abu bai dace ba sai su yi takaddama da wannan abu. Abin da nake so in ja hankalin 'yan uwana shine mutum ko ba ka yi da shi, ko da ka san mutunan ga kai ba ka yi da shi, to ba shi za ka dibi ba, ka dibi alkhairan da ya kawo sai ka yi aiki da su. Wannan shine abin da ya kamata 'yan Nijar mu yi. Na farko, 'yan Nijar muna da wani abubuwa da dama. Za ka ishe wani zai ga a'a tun da wancan shina ganin bashi da shi, ko ku wancan shina ganin ba mutunan da shike ji da shi ya kawo abu ba, to sai ya ce a'a wannan abu, a'a sai ya kawo gardama cikin wannan abu. 'Yan uwana 'yan Nijar, abin da nake so gare mu shine ko dan gobe, ko da mutum kana adawa da shi, ko da mutum baka so nai, to da ka bi irin abu halayen shi, a'a ka bi abin da ya kawo na kwarai ne ko lala abu. Wannan shine kamata ka bi. Ba wai sai ka ce a'a tunda ni wancan mutum ai ni ban nayi da shi, ai wancan mutum kaza ne, ai ni ban nayi da shi, ko kuma ai wancan mutum kaza ne. A'a ka bi abin da ya kawo nan na kwarai ne ko lala. Zan kawo muku wata kissa kaɗan. Akwai lokacin da shedan yayi magana. Shedan kowa sana dai shedan shine ke batar da mutane. To akwai lokacin da shedan yayi magana inda manzo yace sallallahu alaihi wasallam yace magana shi gaskiya ce amma da abi halayen shi. To shi nake so 'yan Nijar ku sani, ko da mutum dan adawa ne, ko da mutum wane iri ne, ko da kana da adawa da mutum, idan ya kawo wani abu na ci gaba na ƙasa, to ka bi wannan abu na ci gaban ƙasa da ka bi halayen wancan mutum. Shine nake son in ja hankalin mu kenan. Mun kaga gwarmaya wadda muke cewa dan mi a koma bisa ga layi na mu na gida, a ƙarfafa shi. Akwai lokacin da aka yi wani dagone, ina ga mai ƙananan shekaru bai san shi ba, tunda wannan dagone an yi shi zuwa an 2006 zuwa an 2007 aka yi dagone kin nan da an kai wannan lokaci babu su Airtel, babu su Move, babu su Orange zamani. Wannan dagone duk minti za kai ka tayi wata ƙasa ka kirayya jika 25 na aka yi ma installer wannan dagone, yayi zama jika 50, yayi zama jika 150. Layi ne na Telecom aka maida shi dagone, sai a aza maka shi dan icce ne zaka aza antari tai bata wuce hakan gaba, girman big, sai ka aza ta sama, sai ka aza wannan dagone. To mutane sun samu kuɗi da shi da dama a cikin wancan lokaci. Munti in za a kira ya Cote d'Ivoire 50 francs ne za a ɗiba, dala 10 ne ake ɗiba. In Libi za a kira yawa, dala 10 ne za a kira yawa, za a ɗebe. In Canada za a kira yawa, ne a ganin dala 6 ne ko dala 7 ake ɗebewa. In Faransa ne bai wuce dala 7 ne ake ɗebewa. To wannan layi ne namu na gida wanda ake cema Niger Telecom. To yanzu in mun ka diba layi nawa ke gare mu cikin ƙasar Niger? Layi 4 gare mu. Amma duka ba a magana wancan layi namu na ƙasa, sai ana magana cewa Airtel, zamani, Orange da ita da Mo. A'a, mu yi magana da cewa namu na gida a ƙarfafa shi. Ba mun cewa waɗance ne a bar aiki da su ba, a'a, su ma 'yan kasuwa ne, kuma jarinsu sun ka zuba kuma suna son su hidda jarinsu. Kina menene da Allah ya an ce a zo a ƙarfafa na gida. Kuma kira ne muka yi ga shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Chani da cewa namu na gida a ƙara mai ƙarhi wanda 'yan Nijar za su shiga su yi aiki da shi 'yan paper to memu da lehamo. Ko da cikin rugga ne a sa an samu wannan rezo. Saboda ɗan Nijar yana da alfahari da nashi na gida. Ɗan Nijar yana alfahari da abin da ake cewa nashi ne. Kena 'yan uwa, waga gwagwarmaya ba ta Shakwat ba, ba ta Muhammad ce ba, ba ta Ibrahim ce ba, ba ta Ambassador de la Fête ce ba,
ba ta waɗanda suke gwagwarmaya ce ba, a'a ta ƙasa ce ta Nijar baki ɗaya, kuma ta mu ce 'yan Nijar. Kina abin da ya kamata gare mu dafa domin waga gwagwarmaya ba ta su Abdurrahman ce ba, ba ta waɗansu ce ba, ta mu ce duka ta 'yan Nijar baki ɗaya domin mu sa ƙasarmu a gaba, domin ƙasarmu ta Nijar ita ce gurinmu, kuma ɗan Nijar yana alfahari da ƙasar shi ta Nijar. ‘Yan uwa, kai fartaje wannan bidiyo maximum domin yana da alfahari kuma yana da jan hankali. Kai fartaje ne yazo ko ta ina mun fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kara mana kwalin gwiwa, ka danna mana alamar like. Sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone. Sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.